shirya abu amma yara duk su fito wannan ɗin ba idan na kashi Allah ke ni wannan abu na tsaka yana Masale ne rani Masale assalamu alaikum ashe kai riga nan kai ne can na zagaya na je nake duba ka ashe kai kuma kana bayan gida ina nan na tara kara yara duk sun watsa mishi to kuma malam Sale yanzu duk abin da yaro da zai maka ai ma iyayensa yayi ka manta yanzu kai in aka ce za tuna baya ai kunya za a ji ba Sale irin bari da aka yi a taro ka ta can a koro ka ta can ka fasa can ka wuce a gaskiya kan an yi wannan kan gaskiya to malam Sale na'am abin da ya kawo ne wajen ka saboda na san kai mutum ne na'am me baki gazance musamman wajen hada aikin alkhairi kware makuwa shi yasa na zo na same ka saboda so nake mu hada aiki na alkhairi to uban gidana na'am aure zai yi ya samu budurwa zai aure ya samu matar aure saboda haka muke so da ni da kai mu je a matsayin wakilansa a je a nema masa aure wani mai gidan naka kudurin nan ja ana ka ji kuma sama Sale ina da uban gida sama da shi nan babu ka hato aure to ko za a je a dawo ni kai na zuciya na kai nisa kamar yaya ka sani kuturin ne shi ba abun da ba ta sani ba sai da yan dabaru da aka yi sai da yan dabaru to gaskiya ba zan shiga cikin wannan al'amarin ba man Sale domin na san zuwa zai a dawo ko an ji an dawo ai ka babu ruwanka ka dai hankada a tafin ba ruwanka da dawowan to gaskiya a cikin wannan magana ta ku ba maganar neman lada ni ba zan yi haka ba Malam Sale ina jin ka Jallo kana ina Jallo ba a ce kai dan lada ba to amma kai dan abin da za a baka to wannan kuwa abin da nake so da kai to kawai ka zauna cikin shiri to da iyayenta sun ce kule to zan zo ni da kai sai mu je mu ce cas ai na san kana yawan kawo mun alheri wallahi ai kai nawa ne kana yawan kawo mun abun alheri wallahi da kai tuma muna yara da kai ake bari bayin nan kware makuwa mu je can mu zabgo bangoro mu je can mu sari da ke dinnan mutane ba gashi yanzu ka ce rama ma suke ba kuma sai ne shiru to ka gani ko kware makuwa to ka gani to yanzu ka zauna cikin shiri to yaushe kenan a kai babu ruwanka na gaya maka ne saboda ka san da zancen yanzu da iyayenta sun ce a turo to zan zaɓace ka ni da kai mu ne wakilansa sai ka tura ni tare da mu tura kanmu shi ne da kuma an yi abin nan ka san shi ba daga nan ba in ka tuna kwanaki da na kai ka je kai wannan aikin abin da kake tsammani shi baka dumus naji mai karfin gaske ni ma har dumus kamin fa ƙwarai ba kuwa ko ka manta ai ba zan manta da wannan ba ai alhaji nawa in dai bukata ta biya to shi dan ya ce ungo akwai alheri godiya nake Jallo kawai sai ka ji ni Malam Sale sarkin aiki godiya nake Malam Sale sarkin aiki ga da mutan gida shi kira su ji godiya nake za su ji Malam Sale ai mutumin ba dama akwai tuna baya kin zauna kina lissafin sa'a tamfa sile shi sun me kar ki sake min magana sa'ar daga yau a gidan nan ke me yasa baki da zuciya ne ke ki je ki nemo a zo a gani a faɗa mana na ga miki ki sake min magana kayan sa'ar a gidan nan ni kin gani nan na fi son kaina da kowa abu in ba a gidana yake ba babu ruwana da kayan wasu mutane kar ki sake min magana domin na ga ke baki da zuciya da kiyo ne ba kwata wallahi kwata ba kiyo ne ba jummai yanzu inda kina nufin ba za ki je ki ga kayan nan ba biki ji nake gaya miki ba kenan ba na ji ka ƙara gaya magana ba ba ki jin magana ne haba inda iyayen kowa yana zuwa ga kayan nan iyayena ne ko ba za su je su Allahu la ilaha Masale! Haba Masale. Kullum ka saka wanda ni wallahi. Duk garin nan duk inda ka kana zama na ji na ka ban ganka ba. Haba Masale. Lafiya? Ya kake tambaya ta lafiya? Ka san fa yau za ka mai gida ɗakin amarya. Ko ka manta ne? Na sani ma. To kuma kungilar ka ƙarya ta yi? Ai kungilar ka bata ƙare ba. Ai in ka gama kungilar ka sai an kai ango ɗakin amarya. Shikenan ka gama kungilar ka.
haka ne. Yanzu ina zuwa na ce masa mai gida yau fa za a kawo amarya. Sai ce na ce to ya za a yi? Sai ce ungo wannan kaiwa man Sale ya saka a zo a kan ɗakin amarya. Allah. Gashi ka gana gani. Na wani duka. To kai ba ka gani ba na fito? Wallahi na gani. Ba ka gani ba? Halallahi. Dan alaji. Dan alaji. Kai da bari. Amma wannan mutum da alheri yake. Ayya. Irin alherin da ya dumbuzo min shine kuma yanzu aka ƙara biyo wani da wannan? Ai alkhairi ma. Ka je kai ta addu'a Allah ya sa ta sauka lafiya. Sai ta haihu. Allah. Ai in ta haihu ina ga wata kila albishir ɗin mu da ni da kai sai mun keta hazo sai mun tafi mun sauki farali aikin haji. Allah. Alhaji da son haihuwa? Shi ba kullum maganarsa zuriya zan yi haihu. Amma ni ko zan son ga haihuwa kuturu. Ko ya suke haihuwa? Ka ji kashashinci. Ai duk kuturu da kace ga ya zo a kuturta ba da shi ake haihuwarsa ba yawanci. Yawanci sai sun zo duniya tukunna in suka wannan kukan suka shaƙi iskan duniya suke sauran larurar. Oh? To kai ka ci kuturu haka kake haifansa? Amma dai a duniyar nan ba za a rasa wanda aka haifa din da kuturta ba a dunkulen hannu. To haka ne tunda ka ce duniya da faɗi yayi. Yawwa. Amma ba ka dan da aiki. Amma ka san wani abu ne? Ka faɗan da aiki. Ya kunci da ka tambaye mun mako. Na me? Za a rasa ne? Shi ne sai ka dan da aiki ai. Yanzu ka dole sai mai gida samu nutsuwa. Zan je in same shi ce mai gida. In yace na ce wai yaya ake haifan kuturu ne kuma ungozaman kuturu ya ake ta karbe shi. Ungozaman kuturu. Ƙware ba kuwa. Ƙware. Ya take karɓar kuturu? Hannun hango fuskar ungozaman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai kyau ba. To Allah sa da kama gida ya fi kuturu. Amin. Allah sa kare ya fi kuturu. Amin. Haka da shi gashi kuturu ne. Wato. Amma wajen alheri hannunsa haka yake. Ai shi ne wallahi jallo ni abin da yake bani mamaki. Bawan Allah na shi ko me yawa ubangiji. Wato gashi hannu a matse amma kuma zuciyar haka. To insha Allah ya ba masa dole. A sake Allah ba ruwansa shi za ka ce dan adam bai cika goma ba. Dan adam tare yake bai cika goma ba. Sai ya ga ƙarshen rayuwar gaskiya ne. Gani gashi dai kuturu ne. Ba a gama halitta. Amma in ya zo kyauta. Ko mai hannun ma bai kai shi kyauta ba. Mu za mu gaya maka. To kuma ka gani. Mu za mu gaya maka. Mu da muke waje ma kai kana ji. Ma Sale, a ja sa kayan nan. Mu je gidan da kafa kan mu je kai wanka ka sa kaya. Mu fita mu je mu raka ango. To wai da ruwa zan sha ba. Ruwan ne kuma ga ruwa can a gidan ka sha ga kaji can. Dan ki daki ba. Ai nan zaki dan fito ki zauna ki sha iska. To ki zo ki zauna anan. Mu al'ada mu tana ba haka yake ba. Fito zo ki zauna. Me da hannun mana. Me ana nake. Na sani ai. Ni na san wanda kake me da hannunka ciki. Ka zo kana zauna anan. Kuma da ke bayan garin mu muka shiga kuma a cikin annabi. Gaskiya ba. Amar so. Kai gani. Amar su ta ango. Ba ke ne. Dole ka kashe ɗan masu gida ba. Alaji. Amarya ba ke laifi. Bakin kashe ɗan masu gida. Amarya an fito? To ni ban saba ganin irin wannan abun ba sai na ji ban barakwai. Siyan baki da rana gatse haka? Mu al'adar mu kenan. Domin wannan kowa da yanayin sa ai. Kuma ni kin san zaman da na yi a Cana. Yawwa. Kwanan na gano abubuwa. Anan na gano kin san shi yawon duniya aka ce ilimi ne. Ku da tsaya ku gani. Su a Cana da asuba suke kawo mace. Amarya. Asuba fa za a kama ita. Gaskiya ne. Ku tsaya ku ga ikon Allah. Saboda wannan kaya da yake ka kuma kinki ka ba amarya ka ba ci ai sai bakin kenan ai sayan bakin kenan yawa ai sayan bakin kenan to aka madaga aka ga alquran alquran na daɗe ina kana kwana ta Kuma shi na ba ba sai kun yi haka ba gashi. Samun. Gashi ganawa. kale shi Ganawa. kale shi ka fara Amma da zaki Ya ai ba. Kashi ne wannan afuwa. Ni kamata in bashi a baki ba. kale shi ya gidan ya amarya kika sha kanki Kashi ne ba na yi. mun ya ba abin Alquran tana ta kankanan. Na ran ta. Danna subscribe,
kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.